Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane. Babi na uku. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. Ni nan zan ɗaura ma aure da ita ko ya ƙi ko ya so. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ai ni ma mahaifinka ne banne da shi kawai. Yanzu ina yarinyar take. Sultan ya ce tana gidan umman Kamal. Alhaji ya ce masha Allah. Ka ce yarinya za ta ƙara samun tarbiyya. Mai kyau, gaskiya ka yi tunani mai kyau. Da ka ajiye ta gidan Fatima. Yanzu kai tafiyarka, gobe zan kira ka. Godiya Sultan ya mai sosai kana ya bar gidan. Alhaji ya raka shi da ido cike da tausayin Sultan. Ni kwa na ce, wai menene ya samu Sultan haka? Kowa ke jin tausayinsa, mu je dai zuwa. My fans dai da Allah ina ƙara roƙonku. In ringa ganin ruwan like da comment haba mana ƴar uwana. Mu je dai zuwa. Umma ya kira a waya ya sanar da ita yadda suka yi. Jamal kuwa da Afiya sun karaɗe garin Sokoto wurin neman Suhana. Amma shiru kake ji, tsabar iskanci har da Kamal ake yawon neman ta. Ha gaba ɗaya hankalin su ya fi tafiya akan Suhana ba ta garin. Ta koma Abuja. Dole suka haƙura da neman ta. Washe gari Alhaji Abubakar ya kira Sultan. Ya sanar da shi zai je wurin Umma ya ga yarinya. Kana ranar Juma'a za a ɗaura auren a babban masallacin Juma'a. Abbansa ya ce dole sai dai ya haɗa biyu da Suhana da Farida. Saboda haka ya haƙuri ya mai da Farida kawai a ɗaura musu auren da ita ranar Asabar. Sultan ya ce a ɗaura rana ɗaya. Alhaji Abubakar ya je gidan Umma ya duba Suhana sosai ta kwanta mai a miliyan 20 ya bata. Ta yi hidimar biki. Duk da ta ce ba za ta yi komai ba. Saboda ba ta da wasu dangi. Umma ce ta kira Sultan ya zo ta kai Suhana gidan kitso da lalle. Saboda lokaci ya ƙure. Ƙarfe 11 na safiyar Alhamis. Ya zo ya ɗauke ta zuwa unguwar Tudun Wada. Wani shagon gyaran jiki ya kai ta. Wankin kai aka fara yi mata kana aka yi mata kitso da lalle. Ga dilka da halawa. Lokaci ɗaya Suhana ta sauya kamar ba ita ba. Ta ƙara wani haske ga kyau, masha Allah. Ta fito kamar kowace amarya. Sai bayan sallar isha ya zo ya biya kuɗi, kana ya dawo da ita gida. Wasu mahaukatan akwatuna ta samu a tsakiyar falon Umma, har dozin 3, shaƙe da kaya na alfarma. Ga sarƙoƙin zinare kamar a banza. Aka ɗauko su, Umma ta ce, bayan ya kai ta wurin lalle ne kawo kayan tare da Kamal. Wani lokacin suka haɗu, kayan Dubai ya yi odar su. Ta ba Kamal kala 20 a ɗinko mata kala 10, ta samu na sakawa gobe. Idan telan ya ɗinka, sauran sai ta saka Kamal ya karɓo mata. Tare suka shigar da kayan ciki kana ta yi wanka. Umma ta zaunar da ita, ta bata naman kaza tana ce tana ɓata fuska. Har ta kammala. Wasu ruwan tsimi ta bata ta ce ta shanye. Su tafi bazurum ta haɗa mata ruwa ta zauna a ciki. Sai sun huce daren da ya gaba ɗaya Umma sai jiƙa Suhana take yi. Washe gari da safe haka suka ɗora. A dama mata wannan a jiƙa wancan ta ci wannan. Ƙarfe 1 Umma ta saka ta yi wanka da ruwan lallen da ta jiƙa ya kwana. Ya sha turaren raka. Masha Allah. Ku zo ku ga yadda Suhana ta ƙara kyau. Zama ta yi gaban miro ta shafe jikinta da wasu mayuka masu kyau. Kana ta shafa kwalli da man baki saboda ba ta kwalliya. Kamar ne ya shigo da wasu manyan ledoji. Ya ce madan Suhana, ga kayanki na karɓo wurin ɗinki. Gaba ɗaya an ɗinke su, jiya kan tela muka kwana. Dariya ta yi kana ta ce godiya nake. Kana ta janyo ledar ta fara duba kayan sun yi kyau masha Allah. Wani farin les ta saka an yi mai ado da bulu. Ɗinkin doguwar riga ne. Ta kafa ɗauri ta yi kyau sosai. Ta saka takalmi bulu da mayafi da jaka. Ƙarfe 2 na rana bayan an gama sallar Juma'a. Aka ɗaura auren Muhammad Sultan Yusuf da Suhana Kabir. Bayan an ɗaura ne aka ɗaura na Farida Aliyu da Muhammad Sultan Yusuf. Ana gama ɗaurin auren Sultan ya wuce hotel. Ya yi kwanciyarsa. Saboda baya son hayaniya. Matar Alhaji Abubakar ce Hajiya ta shirya ita da wasu ƙawayenta suka je da manyan motoci na alfarma wurin ɗaukar Suhana. Ko da suka je wasu 'yan uwan Umma sun zo, sai hidima ake yi. Umma da saka Suhana wani wanka ta shirya cikin wani black ɗin lace tsadadde mai taushi. Ta saka farin mayafi da takalmi. Umma na yi mata nasiha mai ratsa jiki. Sai da Suhana ta yi kuka haka dangin Umma suka yi mata faɗa. Haka Sajiya Saima suka iso sun samu tarba mai kyau. Sun yaba da mutuncin Umma. Aka kawo musu ruwa da lemo da abinci. Kafin Umma ta fito da Suhana sai kuka take yi.
Wasu ƙannan Umma ne guda 3 suka fito da ita waje. Aka wuce da ita cikin mota har da ƙwalla Umma ta yi. Cinta take kamar 'yar cikinta. Ta aurar da ita. Direba ne ya shigo ya kwashe kayan Sahana gaba ɗaya. Kana suka tafi. Gidan Alhaji Abubakar suka sauka. Hajiya sai masaijin Sahana take yi a jiki. Saboda sai bayan sallar isha za su kai ta. Gidan gwamnati a can za su zauna. Ana gama sallah kuwa Hajiya sai mata saka Sahana wanka da ruwan turare ɗan Maiduguri. Kana bayan ta fita da kanta ta shirya Sahana cikin wata jar atamfa. Kana ta saka mata alkyabba. Ta feshe ta da wasu turaruka masu ɗaukar hankali. Ta janyo ta suka fito. Sai kai tsaye gidan gwamnati suka wuce da ita. Bayan sai isa babban falon Hajiya Uwani suka wuce da ita. Duk da Hajiya sai mata san ba tabbar arziki za su samu ba. Haka kuwa ta faru. Ko wurin zama ba a basu ba. Sai kallon banza suke watsawa Sahana da ba su san suna yi ba. Sai mata ce, Hajiya Uwani, idan Yusuf na ciki magana nake sanye da shi. Ga surukarsa an ɗauko. Cike da tsiwa Uwani ta ce baya nan. Daga haka ta bar falon ta haura sama. Hajiya sai ma ta ja hannun Sahana suka fito. Sun yi tafiya ba sosai ba, wani fat suka shiga. Ta ce shiga da kafar dama ki yi addu'o'i. Bayan ta kammala suka shiga ciki, wow, falon ya haɗu sosai. Ya sha kayan more rayuwa. Aljannar duniya kenan. Kai da gani ka san naira ta yi kuka a wurin. Komai na falo blue and white ne. Har kujerun da ke cike da labule sama suka haura. Dan wani babban falo ne mai ɗauke da 3 bedroom da kitchen da su. Ɗaya daga cikin ɗakunan Hajiya sai mata kai Sahana. Kana ta saka direba ya kwaso mata kayanta. Zama ta yi ta kira Sultan ashe yana ciki. Bayan ya zo ta yi musu nasiha sosai. Kana ta wuce ta bar su. Tashi ya kana ya ce ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah. Daga haka ya fice ɗakin. Ta jima zaune kafin ta shiga bathroom ta yi alwala ta fito. Akwatin kayan da ta fara dubawa ta yi sa'a da hijab a ciki ta saka. Kana ta fito. Tsayawa ta yi tana tunanin wani room yake. Na kusa da nata ta shiga yana ciki. Yana jiranta. Kallo ta ƙara bedroom ɗinsa ya yi kyau sosai. Sai ƙamshi yake yi. Gyaran murya ya kana ta hau kan sallaya. Ya ta da sallah bayan sun kammala ya dafa kanta ya addu'o'i. Kamar yadda addini ya tanada. Kana ya shige bathroom. Ita kuma ta dawo ɗakinta. Wata rigar bacci ta saka red color. Da jikin rigar net ce. Ta shafe jikinta da turaren da Hajiya sai mata bata. Kana ta kwanta. Zuciyarta fal da tunani kala-kala. Sultan kuwa wanka ya shirya cikin kayan bacci. Kana ya fito falo da niyyar kallon bal. Wani kamshin turare da ke hancinsa. Sai da ya ji duk ɗinsa ta harba. Da ƙarfi. Kasa zama ya fara biyar inda yake jin kamshin turaren. Har bedroom ɗin Sahana. Kai tsaye ya shiga ciki. Har bacci ya fara ɗaukar ta ta ji mutum na shinshinar wuyanta. Yana yawo da hannunta cikin rigarta. Na san ba kowa ba ne. Haisam ne. Saboda ta ji kamshin turarensa. Shi kuwa gaba ɗaya ya rikice sai ya mutsa mata jiki yake. Da ya ga rigar za ta hana sa shan breast ɗin. Ya gata kana ya kafa bakinsa. Ya fara zuga. Yana murza ɗaya. Nishi Sahana ta fara fitarwa mai tayar da hankali. Sultan kuwa ya dage sai shan nonon sa yake yana motsa jikinta. Hannunsa ya kai cikin ƙasanta. Ya ji wasu ruwa masu yauƙi na fitowa. Rikicewa ya ƙara. Lokaci ɗaya kai bakinsa cikin ƙasan nata ya fara zura mata harshensa. Yana tsotsa yana lashe ruwa. Kamar ya samu sweet. Sai da ya gama birkita mata lissafi. Kana ya tura mata bananarsa cikin baki. Kamar jira take cafke abar. Ta tafi mai shan lollipop. Tana murza. Sai numfashi suke saukewa. Kafin ya janye abar ya ɗage mata kafafuwa. Ya ɗora su a kafaɗarsa. Ya saita bananarsa. Daidai raminta. Ya tura amma ta ki shiga. Yana yi yana dawowa baya har ta shige. Wani ihun daɗi ya sake ta da ƙanƙame kafafuwanta. Kafin ya fara zura mata bananarsa. Ba sauƙi. Banda ƙara haɗuwar cinyoyinsu babu abin da kake ji fat-fat suna ihu. Yana oh my god, Ash my baby. Zan mutu baby na. Daɗi zai hallaka ni, zanzan. Oh, haka yake ihun daɗi. Ji take kamar ya mutu akan daɗi. Sahana kuwa yanzu ta daina jin daɗi. Azaba kawai take sha. Saboda ko yayi releasing baya fitowa. Ci gaba kawai yake yi da aiki. Yi yake amma bakinsa na kan breast ɗinta yana zuƙa. Saboda jaraba.
Haƙar ne yake ba sauƙi, sai da numfashinta ya ɗauke bai ma san ta suma ba, sai da ya ji ya gamsu yadda yake so. Kana ya kwanta gefenta, yana mai da numfashi. Bayan kamar mintuna 10 ya tashi zai shiga bathroom, ya kula da jinin da ke kan bed. Dan waro manyan lulu eyes ɗin sai sosai yana kallon bed. Dawo waye, kana ya janye bargon da ke jikinta. Dafe kansa yana faɗin oh my god. Bathroom ya shiga ya haɗa ruwan zafi, kana ya dawo ya ɗauke ta kamar wata yarinya. Cikin baf ɗin wanka ya saka ta. Zafin ruwan ne suka ratsa jikinta. Wata ajiyar zuciya ta sauke, kana ta fashe mai da kuka. Tana son fitowa ciki amma ya hana ta. Gaba ɗaya ruwan sun yi ja. Sauya mata wasu yayi har sau 2, kana yi mata wanka. Ya ɗauko ta. Ɗayan bedroom ɗinsa ya kai ta. Kana ya dawo ya duba kayanta. Wata rigar bacci ya ɗauka mata mai dogon hannu. Ya saka mata, kana ta yi wanka ya fita. Faɗin Hajiya Uwani ya nufa ya yi sa'a a buɗe yake. Tura ƙofar ya, kana ya shiga. Tsayawa ganin Hajiya Uwani da Farida da Maryam zaune da wasu garin magani da wasu ruwa cikin kwalbe. Kawar da kansa ya gefe ta da cewa, ke Maryam, mu je ki duba min matata. Sai lokacin Hajiya Uwani ta yi magana, saboda ta ɗauka ya ji abin da suke tattaunawa. Ta ce lallai Sultan, rashin kunyarka har ta kai ka zo kana sanar da mu ka kwanta da mace babu inda ‘yata za ta je. Ka je can wurin ɗan iskan da ya ɗaure ma gindi, ya samo ma dakto da zai duba ta. Ɗaure fuska ya, kana ya ce, ko ban isa na kwanta da mace bane, da maza kike so na kwanta kamar wani kare? Saboda haka ko a gabanki zan iya kwanciya da matata, dan ba matar uban wani bace. Ke Maryam, wuce mu je kafin na taka ki ana. Kallon uwa na tai, kana ta miƙe tsaye, saboda ta san ko gaban uwarta zai yi mata abin da ya faɗa. Hajiya Uwani kuwa yanzu fitsarar Sultan mamaki take bata. Babu wanda yake tsoro yanzu. Hajiya Uwan ta ce, Maryam dawo kar ki je ko ina. Ta ce no mommy, wallahi idan ban je ba kin san abin da zai biyo baya. A gaban ki zai hallaka ni da duka. Baki isa ki tare sa ba. Tana gama fadar haka ta bi bayan sa, saboda ya bar falon. Bedroom ɗin ta shiga ta ɗauko wata akwatin kayan aiki. Kana ta wuce fat ɗinsa. Zaune ta same shi falo, ta ce ya Sultan ina take? Banza ya mata, sai da ta kuma tambaya, kana ya ce, ga ta nan saman kaina. Na san ke ba kuwa ce da ba za ki iya shiga bedroom ki duba ta ba. Ya karasa maganar yana jan tsaki. Bedroom ɗin farko ta fara shiga, bata ga kowa ba. Ta shiga ɗaya, nan ta hango Sahana kwanci. Zama ta yi gefen gado, kana ta taimaka wa Sahana. Ta tashi zaune. Ta ce ta yi tafiya ta gani. Da ƙyar take iya taka kafarta, kana ta kwanta. Ta duba ta, sai da ta yi mata ɗinki ta bata wasu magunguna, kana ta fito. Ta ce ya Sultan, na duba ta. Na yi mata ɗinki, tana buƙatar samun hutu. Har ɗinki ya warke. Tana gama faɗar haka ta bar falon, saboda ta san ba kula ta zai yi ba. Tashi yayi, kana ya shiga bedroom ɗin har ta samu bacci. Kwanciya ya shi ma ya ja musu bargo. Washe gari da safe kamar ne Umma ta saka ya kawo musu break. Har lokacin Sahana bacci take yi, tana gama sallar asuba. Bangaren Hajiya Uwani sai tsuma Farida take yi da kayan tsibbace-tsibbace, duk a samu kan Sultan. Daren farko ya saki Sahana. Karfe 11 na safe Sahana ta farka. Wanka ta gasa jikinta. Kana ta fito zuwa bedroom ɗinta. Akwatin kayanta ta buɗe, wata shadda black ta ɗauko. Ta sha ɗinkin riga da skirt. Sun yi shas da jikinta. Hips ɗinta sun fito da duwawu cas, kamar su yi magana. Ga nishaninta a saman riga. Jan baki ta shafa pink color. Ta shafa kwalli, kana ta feshe jikinta da turaruka masu masifar ƙamshi. Wasu takalma ta ɗauko masu kyau flashu ta saka, kana ta fito falon. To masu saurare za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.